masasa mwibi Mokutere omanane yero kurochama na zamu ibi Yubu mbaka zamu jinge zamu wila kanchaba sheki na kai kai mun shirya du abin da za ku yi maki akwai mun kalli zuban kaduna ya sake yanne muku tarra mana da shi ya sanya ma dausi dan mun amfani ya bazani dokin sa ba ga jikin mashiki na kai kai mun shirya duwa banda za ku yi mai ya ku mun kallo gun ka dole ya sake yayi muku tarra mana ne shi ya sanya ma dausi don mun amfani ya bazani dokin sa ba saya karkata domin gano su jalkiyar su suka kunyata kowa in ne abun fada dole ma ambata kowa halin sa zai fushi shayin dawa ta ga gwamna muje
aikin da za a ke alwari ko kuma yayi kuskure da ma sai ga jiyar da shi inda ya samu da kuskuren sai ya kawar da shi inda akai yayi kyau san ci gaba yayi da shi dan yaya kan wadan suke yin gaba da shi je ka sa dauki ba za su da kushe hasken ka ba sakaci ya bar da bi kun baban sa ba taushin hali ya sanya bai san magiyan sa ba dama ka al'umma suke so su ga shugaba jajirtacce ta koki na yanzu maza gaba yaya ba za mu gode wa wanda ya bashi ba taka gwamna muje ba za mu gibin ka ba baje mun gwamna fadi wani tauraron zamani Kaduna mun san jira arziki dan duka a arewa mu ka dake da bambiki ba shakka rabu na kai so ga zai kai na tuwa mu za mu tuka bana ba saki an ne na fadan kabilo Kaduna da tarnaki masu sana'o kamar su saba ga masasaki kama yan kasuwar mu sun saki da cigaba kama aikatan jahar da yin dariya kowa cewa yake kazarce haka ya siya yau jo kama aikatan mu ya gara baciya kowa cewa yake kazarce haka ya siya mana mai cewa suke kun ka ai musu godiya tun da ka auke mu mun so bai zama da su ba barbada to yanzu yar ta dauko dan ta zaje da domin dan kishi ya ba zai tafi fushi ta ba daga gwamna muje ba za mu gibin ka ba baje mun gwamna fadi wani tauraron zamani fatan da muke gare ka kai san uku za ka yi kama goron gudu na zo mu ne an kace amma in an ka ba barewa ba ce kuce kai rabu labaji gurin da muke akan kai shi ne zai ci ma
sun yi mana tsokaci sun ce daga markado na kai ne mai lokaci ba za mu bari kafin ci kura garo samar da shi ka kawo lokaci ka daurin ya zo da shi al'umma ba wanda bai karbira bansa ba ta ga gwamna muje ba za mu ki banka ba baje mun gwamna fadi wani tauraron zamani fatan da muke gare ka kai san uku za ka yi kadan jiminar da ya wuce ci marmikiya ni zan yi ciki ya ga idan har ba sani Kadar Kaduna baya wuce tushiya ko mai zai akan ka mutun tuna mun siya kai muka sa a gaban mu ba ma waiwaya dan yanzu siya sar Kaduna ce matashiya dan ko a arewa yanzu ban kalli su amma ba Tasha boyina shamsi ini maza mai kyale mai san kaba domin kwaya bangwani dole ne kwa koyina yamman gawar su mata na kada matajiya ya do tala mutanen waina jaddaja kowa shi na sani da mai zaki na lakaba alai girma gare shi ko da mai san kaba Sama.
ji mun gabe nan Kaduna tauraron zamani matan da muke gare ka kai so